Yeah, it's coming. Daya. Lafiya na ganki nan yau? Da ka ga nan abun mamaki ne. Na so ne dama in sanar da kai cewa aure na ya mutu har na gama idda. Na samu labarin mutuwan aurenki. Lele ya aka kika yi saki har kika bari aurenki ya mutu? Dan na bari aure na ya mutu abun mamaki ne. Ai ba abun mamaki bane tunda ka san muna son juna. Kuma rabuwan nan da muka yi ba wai sauran mu bane, iyaye ne suka saka ni a gaba muka rabu. Haka ko ba abun mamaki bane dan aure na ya mutu. Gaskiya ne Laila, amma abin da nake son ki gane har yanzu dai matsalar da muke gudu ko kuma matsalar da ya raba mu har yanzu dai matsalar na nan, tunda kin san har yanzu inda tana nan a raye. Ban ji daɗi da na ji an ce aurenki ya mutu ba. Na ji ba daɗi matuƙar gaske. Duba da na san ko da kin fito har yanzu matsalar mu bata canza zani ba. Kuma banda abinki Laila, kin fa san abubuwan nan da suka faru. Na yi ƙoƙari iya ƙoƙari domin ganin mun guje wa rabuwan nan. To amma yadda inna ta ɗauki abubuwan da yadda inna ta ɗauki zafi akan wannan abubuwan babu yadda zan yi da yadda iyayenki suka so ma dage sai mun rabu. Wannan abin shi ya kawo rabuwar mu. Allah ya sani ba zan taɓa son wata mace kamar yadda na so ki ba. Ganin yadda ne ke ce matata ta fari, kuma akwai abubuwa da dama na so a kanki na fara sanin menene su kalmar so ba. A kanki na fara ganin mace na ji a raina ya kamata in rayu da ita. So Allah ya baki wasu qualities da yawa a cikin zuciyana wadda zai ɗauki lokaci da dama kafin a samu wata mace da Allah zai ƙara dawo da ita ta samu irin martabar nan a zuciyana. To amma ya zan yi? Ina tsaka-tsaki, ga inna a gefe ga ki a gefe. Inna dai Allah ya yi umarce ni da na bi ta sau da ƙafa. Ganin tunda ta ce zamana ne da ke bata da bukata, kuma addini bai haramta mata biyayya ta wannan fannin ba, yasa na haƙura mu rabu saboda mu gama da ita lafiya. Ka gani ni na iya na wasu sauran kuma ya rage ni. Laila, sanin kanki ne na yi ƙoƙari duk ƙoƙarin da ya kamata in sanar da inna. Duk abin da yake shiga tsakaninku ba ƙiyayya ba ne. Kawai Allah ya sa ni ba ku fahimci juna ba. To amma daga ƙarshe inna abin da take nuna min goyon bayan ki nake ko na fi nuna ƙauna ko soyayya a gare ki fiye da ita. Wanda haka ya jawo mana matsala da dama. Ko a cikin waɗannan kwanakin, Laila idan zan bada misali da ke, sai mun yi kwana 2 zuwa 3 inna ta nayi min kuncin na kasa cire ki a zuciyana. Duk sanda zan ɗauko wani magana sai na ɗauko na misalta shi da zaman da nayi da ke. Duk matan nan da na aura kullum in na gani take har yanzu na ki in ba su damar mu rayu da su ne saboda soyayyar da nake miki. Laila, ki kokari idan da yiwuwa ki koma ɗaki mijinki zan fi kowa farin ciki. Ba wai dan ina so ba, ba wai dan kuma bana son ki ba. Sai dan bana son na ganki kina ta yawo a gari. Ki fada can ki fada na. Shi yasa na gani bayan ka rabu da ni ka je ka auri ƙawata. Laila, na auri Saratu ne saboda ki. Zan kuma fahimtar da ke yanzu ki fahimta. Saratu bayan mun rabu da ke Laila na kai wani aure muka rabu da ita Sadiya, sai na ga to me zan yi dan na ga na matso da nisan ɗinki da nake yi. Sai na ga babu abin da ya fi dacewa kamar na auri makusanciyarki, shine aminiyarki. Na nemo Saratu ne saboda duk sanda zan ganta na riga ganin kamar ke nake gani. Duk lokacin da zan kasance da ita na riga jin kamar ina kusa da ke. Wannan su ne dalilai da suka sa na auri Saratu. Kaga dan Allah kawai abin maganar nan shikenan. Kamar ya ka aure ta saboda ni. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban
Sara. Wai me haka dan Allah? Ruma Sa'auta ce mun ta kawo miki abinci kusan so 3. Kin ki ciki na korarta. In dai ba kya son cin abin ta dafa ne sai ki faɗa mata abin take da bukata. Amma me amfanin ki riga yin abu haka sai kin je kin cutar da kanki tun safe a ce mutum bai ci komai ba? To ina ruwanka? Ina ruwana? Ni ko nake da ruwa. Ni da ni nake mijinki. Idan kika zauna da yunwa an sa miki wannan abin wani abu zai sa miki daga baya kuma a ga laifin wa. To an ka damu da ni da na sani. Dan Allah me haka? Ruma. Rumi. Ya kika bar yar uwarki kuma babu komai tun safe bata ci ba wannan ba tunda ta ki ci ai sai ki dan samu mata wani abu. Ina dan indomie da kika mai ruwa ki dan sa mata yaji. Amma dai na gaya maka cewa bana son abincin da yarinyar nan za ta dafa ko na dai gaya maka ko? Saboda me yasa? Ban so kar ta yadda ta je ta dafa. To laifin me ta yi da ta dama miki? Wannan fa ni na siyo mata ba wai ita ta sa na siyo mata ba. Me yasa ki haka ne Saratu dan Allah? Ki dafa mata indomie mai dan ruwa. Kin ji? Kake yadda ki dafa abinci ki kawo min in ci zan miki rashin mutunci. Wallahi. To shikenan. Kin san me za a yi? Ki je ki shirya. Mu je mu siyo mata take away tunda nata ne ba ki ci ba ko? Mu je mu siyo mata take away. Sai mu kawo mata ice cream. Sai mu mata take away. Je ina jiran ki. Ke na za ki je dawo ki zo. Je ki sa takalminki. Wallahi tallahi ki kiyaye ni ba. Me haka? Yi sauri da Allah. Sai mu zo mu je mu siyo mu dawo ko? Ina na ake kudin mota ta ne. Kin gani? Kin ga kudin mota ta? Ka bani ajiya ne? Allah bai ta. Ba ji yana daki. Ruma ki sauri ba. Bari sai mun dawo ko? Ban sani ba. Zan yi maganin yaran nan amma bari. Ai in sun san wata ba su san wata ba. Yarinyar nan ni za ta zo har gida tana wa rashin mutunci. Hello? Umma ba ni da lafiya. Don Allah ki zo. Zan yi maganin ku. Lafiya. Ya hanya. Alhamdulillah. Ya aka bar mutanen gida. Ya gidan dai. Wallahi alhamdulillah. To wai me yake faruwa ne yanzu ina gida kawai sai na ji kiran wayar Saratu. Waya. Saratu me faru ke kirawo Hajiya? Daman akan zancen Ruma Sa'u ne. Tunda za ta koma gida sai na gaya wa Umma cewa ka ce ta zo don ka mata bayani in ta koma ta gaya Malam. To ni ƙarya take mu. Maganar gaskiya Hajiya ƙarya take mu. Duk waɗannan abubuwan da kika ga Saratu ke ciki yanzu na ƙaruwa da wani abu kurum dan nasi waya na kawo wa Ruma Sa'u kyauta. Na ce gashi ta riga kira saboda wani lokacin idan na fita sai in ta neman ta a waya bana samu. Sai na ce to bari in siya wa Ruma Sa'u waya. In riga kira in ban same ta ba na kira Ruma Sa'u na faɗa musu abin da za su yi ma. Shikenan ina kawo Ruma Sa'u waya sai ta yanki jiki ta faɗi. Shi ne kirawo likita ya zo ya ƙara mata ruwa. Subhanallahi wa iyazu billahi. Amma dai Saratu kin ji kunya. Kin ban mamaki. Wai dan Allah ina hankalinki yake ne? Wai duk tarbiyyar da muka baki ina kika kai ta ne? Duk mun ba yarinyar nan tarbiyya iyawar mu amma ta watsar ta aro wani abin daban ta zuba a cikin kwakwalwarta. Yanzu shikenan kawai saboda an so yar uwa ta kiwa shikenan sai ki yanke jiki ki fadi? Umma ta kai fa ta kawo yanzu gaba ɗaya yarinyar nan ta rena ni duk ya sa ta rena ni ba ta gani na da mutunci da daraja. Kika raina kanki dai. To bari ki ji ki kasa kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kin ga ba yanke jiki ki fadi ba? Idan faduwa zaki wanwar ki mutu ba abin da za a fasa sai dai a dora daga inda aka tsaya. Haba Umma. Kin fi son Ruma Sa'un nan a kaina gaba ɗaya. Na fi son ta. Na ce miki na fi son ta. Ai ita ma 'yata ce.
ana zaunan lafiya kin tsiri cewa zaki koma makaranta. Bawan Allah nan duk abin da kike so haka yana so baya so haka yake hakura yake biye miki. Sai ki tsilo wannan fitina ki bullo da wannan fitina. Kuma idan ma kin kore ta idan ba hali Suleiman idan ba ta son zama da yar uwa tata ka nemo yarinya ka aura. Haka na faɗa ai da ke da shi duka ƴaƴana ne. Zan fi son ki ne akan shi saboda ina son farin cikin ki sai ki dinga kuntata masa. To ki san yadda kika yi kutukutun da kika kore ta bar gidan nan ya nemo yarinya ya aura idan ba kya son zama da yar uwarki. Abadan Allah umma. Sai ya kawo ta za ta dinga faranta masa. Tana kyautata mai a cikin gida me kike mai? Kullum magana guda ɗaya ake fama da ita. Me yake damin ki ne? Kuma ma Hajiya. Ruma sa'un nan idan har za ta koma gida ai sai ta bari idan ta gama digirin da ta sa a gaba take yi sai Ruma sa'u ta koma. Amma yarinya ta zo ta rike mata ita take mata girki share-sharen gidan nan da duk wasu abubuwa na kulawa da ya dace ita ta yi ita Ruma sa'u ke yi a gidan nan. Kuma shi kenan saboda kawai na siya Ruma sa'u waya sai ki tada maganan wai sai ta koma gida. To Hajiya ni dai da Allah a ƙara ba malam haƙuri. Ni dai ba da yawuna ba maganar Ruma sa'u ta koma gida. Ni Ruma sa'u ba abin da take a gidan nan banda aikace da ya dace ta yi mata kuma taimaka mata take yi. Kin ga ki zauna da yarinyar nan lafiya. Kin ga fa kike yayin fa Saratu. Ina abun fa da kike ya fara cika min ciki fa. To zama dam a cikin gidan nan. Yadda gidan nan ya kama ki ita ma ya kama ta. Dan Allah ka ci gaba da haƙuri da yarinyar nan. Ka yi haƙuri. Allah ya ma albarka. Ruma sa'u ki yi haƙuri ki ci gaba da zaman ki kin ji ko? Ki yi haƙuri. Allah ya rufa asiri. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Saratu, wai ke a duniya mai isa ba kya son a zauna lafiya. Idan kika fito da wannan sai ki bullo da wannan. Idan kika fito da wannan kofa aka toshe sai ki ƙara bullo da wata. Ma'ana menene zai haddasa rigima tsakaninki da ƴar uwarki? Abadan Allah umma daga kiranta ta zo ta rinka taimaka min da aikin gida dan in tafi makaranta shine sai ta shishige wa Suleiman. Ta rika shishige masa? Kanki lafiya kuwa? Me abin shishigewa a ciki? Kin riga kin kawo ta gidan nan kin mai da ita boyinki. Ma'ana kin mai da ita ƴar aiki. In ruwa ice ita zaki ce ta kai masa, in abinci ne ita za ta girka ta kai masa, to shine shige masa? Ya kike so ta yi? Kin riga kin dangare kafafuwanki ke ba kya son ki motsi. Aikin gida na matar gida ne kin ce ba za ki ba. To tana kyautata masa dan me ba zai kyautata mata ba? Ai duk zuciya tana kaunar me kyautata mata. To ba na son irin wannan. Ki kiyaye ni kin ji na gaya miki ki fita daga ido na a rufe. Ki kuma kasa kunnen ki ji kin da kyau abin da zan gaya miki. Kin ga idan kika kuskura auren nan naki ya samu matsala tsakaninki da Suleiman ko? Kin san ita zan wanko in kawo gidan nan? Umma. Abin da na faɗa kenan. Haba umma ni fa kika haifa fa ba ita ba fa sai ki rinka nuna kamar ita kika haifa. Ni na haife ki kuma ƙani na ya haife ta. Shikenan sai ta zama bare a guri na? To bari ki ji. Ko da take ƴa ce a guri na daidai kuke tsakanin ke da ita a guna duk ƴaƴana ne saboda ɗan da ka haifa da ɗan uwanka duka ƴaƴanka ne to fa bai hana aure tsakanin ta da Suleiman ba ko kina gidan nan idan kika maida tashin hankali ya zama jikinki ko zan iya wanko ta in kawo ta gidan nan ta ci gaba da faranta masa. To me a ciki? Umma kawai ki fito ki gaya min ba ke kika haife ni ba. Ashe baki da kirki? Yaushe kika zama haka? Ki buɗe ido ki kalli tsabar ido na ki ce wai bana ƙaunar ki. Ni ko nake ƙaunarki, halaye ne da kika shigo da su kala-kala suka haddasa haka tsakanina da ke. Me kyau ku aure tsakaninta da shi akwai ko kina gidan za ku iya zama tare. To umma kawai ku kashe ni ma. Za ki iya faɗa komai tunda kin riga kin zama duk tarbiyyar da muka baki kin zubar da ita. Ina baki kina kin karɓa ina ja kina ja in aga wanda zai saki tsakanina da ke. In dai kika gyara za ki zauna lafiya kowa ya gyara ya sani kowa ya bata ya sani in ko kin ce haka za ki ci gaba da tafi da al'amarinki to baki sai wa kanki kwanciyar hankali ba kin ji na gaya miki. Amma gidan nan akwai sabanin haka amma gidan nan
zaman aure. Ƙawata, kin san wai da me mutumin nan yanzu ya bullo mu? Tun da muka koma makarantar nan babu ruwan shi da ni. Kamar ya ban fahimce ki ba. To in takaice miki idan har kika ga yana hira yana walwala to da kanwata yake. Sai ka ce wata fanko a gidansa haka kika ya mai da ke? Namiji ba shi da tabbas. Namiji icen kara ne sai ana yi ana iji. Wallahi duk ya fito da sabon tsarfa ne saboda kawai ya kasara miki karatunki. Amma ba wani abu bane so ake ki zo ki ce mishi kin haƙura ya taimaka ya daina abin da yake. Da kake kuskura ki ƙara haƙuri akan wanda kike na da. Ki daure ki cije hajiya. Ni abin takaicin ma gaya miki nema yake ja min reni a gun yarinyan nan. Wai sai muna zaune sai gije yana cewa wai tafi ni iya girki. Kinga duk wani salo yake fito miki da shi kawai na saboda ya ce miki saboda ki zo ki ce masa kin haƙura da makaranta. Duk salo ne duk abin da zai yi ki nuna masa bakin ma san da shi ba baya gaban ki. Amma in kika sawa kanki ka nuna kin damu ma da abin da yake ya cin gaba da yi miki abubuwa kala kala. Ki ma ba ai ki san ma motar da ta ɗauko shi ba hajiya. Wallahi ƙawata wani lokacin zuciyata har ta fasa take. Sai in ringa ji kaman kafin mu gama karatun nan zai iya kashe ni da bakin cikinsa. Kike dai nema ki kashe kanki da bakin ciki saboda kika sawa kanki damuwa. Shi na ruwansa sabgarsa yake kike kuma kike ta famin tunani. Ni dai na gaya miki idan har kika ci gaba da sa tunani a rayuwarki zaki babu wancan babu wannan. Ki tashi sinkin fatikin karatun faranta ke baki a makarantar kin zauna gadin gida. Kin ga idan kin ga abu ya dame ki kawai ki je ki dauko hand out ɗinki ki zo ki ci gaba da karatun ki zo ki zauna a falo yanda yake kallon ki. Kin gane ko? Kina karatun ki nuna ma ki ma san da shi a wajen ba. Sai kiga abu ya fara tafiya yanda ya kamata. Amma in kika sa kanki da mayan zai kwantar da ki koma ana kai ki asibiti ba makaranta sai gadin gida. Kin ga dan Allah ni je ki dafa min abinci dan wallahi na dauko gajiya yunwa nake ji dan kin san ba zan ci abincin wannan kazamar yarinyan ba. Wanda ma na gaya miki. Kar ki je ki ban shawaran da zan je in ƙara hawa kai in samu matsala. In an daure dole za a zauna. Ke Ruma Sa'u ba magana nake miki ba? Ya ina magana da ke a ɗaki kin yi wani fito zungui kin bar ni ga ƴan iska na magana ko? Kinga, anti karki ga fa ina ganin mutuncin ki ba. Karki yadda mutuncin ki ya zube a ido na in fara zuba miki shikashikar rashin mutunci saboda ba ke kadai kika iya rashin mutunci ba. Ya za idan na zo gidanki kawai kullum baki da aiki sai ki nemi ki ci min mutunci ha? Lalle kan mage ya waye. Ni kike gaya wa haka Ruma Sa'u? An gaya miki. Ke uwa ta ce da ba zan gaya miki ba. Ke kika so in zo gidanku kuma ke kika kawo ni gidanki me yasa ki dinga ci min mutunci a wani dalili? Ni na ne miki zo gidan ai. To kuma yanzu na ce ki tattara ina ki koma gida. Ba na son zaman ki a cikin gidan nan. Ai kin riga kin yi latti. Baran gaya miki. Dan yanzu ba zaman ki nake a cikin gidan nan ba. To zaman uban wa kike? Ko uban wa yake auren ki a cikin gidan nan da zaki ce ba zama na kike yi ba? Ni kuma ban ga uban da zai sa bar gidan nan ba. Ki tsaya. Ashe kina da hankali. Wallahi da sai na karere ki a cikin gidan nan. Kuma zan kira umma wallahi sai kin koma gida. Duk abin da bai ku gane ba yana da kyau ku yi min bayani. Yo ai dole. To dan me yasa nace ka zo nan din? Saboda fa idan bamu gane wani abu ka ganar da mu dan wallahi na fahimci malamin nan ko muskala zaratin bashi da mutunci. Samira maganar ki gaskiya ne in shi ko aji sai ya kici ya haɗe rai yayi. Fuskar sai ka ce kunun kan wake da babu annuri a fuskar. Ku dai ku gode wa Allah tunda Allah ya sa gurin ɗan mu daya kar ku ji komai. Ashe ba a banza Samira ta rinka cewa gwara mai to ai group tare. Sara kina ji tunda Allah ya sa na ganshi ni ba na samu nutsuwa dan na san ba mu da matsala. A'a, sweetheart, san da dawowa. Yau dai na riga ka dawowa da wuri ko? Yauwa, sweetheart, wannan group leader ɗinmu ne. To muna da group discussion da zamu yi, shi na ce me zai hana mu zo gida mu tunda ba ka son rinka daɗewa a makaranta. Sunansa Faisal Musa Kyaure. Sanda zuwa labai. Sani labai. Amma kuna ganin anya za mu iya yin assignment? Zaman aure
na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Wallahi ba zai yi ba. Ni ba za a zo min da wannan haukan ba wallahi tallahi. Haba sweetheart, me yasa kake haka ne? Sai ka ce a kaina aka fara karatu? To ba a kanki aka fara ba, amma gashi kin fi kowa hauka da rashin sanin abin da ya dace. Ai kai daman duk abin da mutum zai yi ko me zai yi mahaukaci ne ba shi da hankali shi ko yaushe naka ne daidai. To ba kaki in ba rashin hankali ba kina mata aure kin san nan gidan mijinki ne sai ki ɗauko gardi da ba harami ba wannan ɗinki ba haramin ki ba ki ɗauko duk wanda kika ga dama jik an hari ki kawo min cikin gida. Kawai dan gaya ya zo yana koya muna group discussion kawai ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba kawai to babbar shi zaki burge ni ba kin san me zaki ki burge ni ki kwaso yan ajin ku gaba daya da malamin ku buga blackboard ana ku fara daukan lecture anan sai in tabbatar da group lectures kuke ba group discussion. Gaskiya sweetheart ka fara samun matsala idan nayi dare a makaranta ka ce me na zauna yi ban da wuri ba na ce mu zo gida mu zauna mi shi ma ban tsira ba ya kake so in yi. Saboda na san matsalar ki dama idan kika tafi makaranta ba za ki kama kanki ba wannan kan naki ba ki kama shi ba. Ai ba neman ilimi ne laifi ba kai in ka sanya matarka take sai ka hana ta neman ilimin in ka san za ta kai kanta ga halaka. Yanzu gashi kin fara ɗauko min namiji yana zaune a falo kin ce ba laifi bane group discussion the next thing wata rana zan ga namiji ne a cikin bedroom ɗina ki ce ya zo ne kuna group discussion labule zai faɗa ɗaki ji zai taya zai daura. Yaya dan Allah dan Annabi kai hakuri na san cewa ta yi kuskure. Wa ya saki? Kin ga da Allah tsaya. Wa ya saki? Ki tsaya na ce. Ummi nagode. Kin gani? Haka ake son mutum ya kasance. Ita da ta san kin yi ba daidai ba, ta zo ta ari bakin ki tana bani hakuri. At least yanzu zan iya yin hakuri ko dan ita ba dan ke ba. Wallahi bari ki ji, I will not take this thing again. Wallahi azim duk wani dan iska da na ƙara zuwa na kama a gidana zan harbe shi a kafa in masa ihun barawo a shigo a kama shi. Tunda classmate ina ya zo shi dan iska ni ma yar iskan ne kenan. Ga gaskiya san ba ka san gaskiya kawai dan mutum ya zo gani na kai na shiga aiki da shi ko ni kadai da shi ka gan mu. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban. Jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini wato zaman aure. To idai na fito ne a cikin zaman aure a matsayin ƙawa mai zuwa ya ta hurewa matar aure kunne ta hana ta sakar ta hana ta zama a gidan mijinta. Ina mai kiran mata 'yan uwana wanda suke cikin gidan mazajensu da su sa kunnen basira su saurare ni da kyau. Kada su yadda wata mace tana waje tana tangariri tana talla bata samu miji ba ta zo ta zige ki ta hana ki zaman aure a gidan mijinki. In kika fito fa ba abin da zaki samu a wajen nan ba sai kwakwa da bakar wahala. Ki rufa kanki asiri ki tarere mijinki, ki rike shi yanda ya kamata ko da a ce yana ciyar da ke kasa ne. Wallahi gunda ki zauna da a ce ki fito waje. Idan kika fito ba abin da zaki tsanta an banda bakar wahala kuma bayar kike da ita kun kulla hanya kenan. Wallahi ina bai bada shawara ni dai dama kun gani dai a fim din yanda ta kasance zige ta nake karshe ma zan iya lallaba in zagaye in aure mijin in ba ci sa'a ba to ka ku yadda da kawayen da za su zo su tirsasa ku su ce wai sai kun je makaranta kun yi wani digiri wai wani masters wani digirin kenan ki zauna a gidan mijinki shine turbar da za ta kai ki zuwa ga aljanna in kika bi shi ki anta ya aljanna in baki bi shi ba kina ji kina gani a banka daki wuta ga kuma zanubin da kika dauka na rashin mutunci ga kuma terere da za a fara yi da ke mata mu kiyaye mu rike mazajen aure mu rike aure fa shine mu dan ba da ba ai auren ban ma ba za a kawo mu duniya ba kar mu yadda da kawaye mu kiyaye bi salam. Haba sweetheart taliyan 'yan yara ne fa na shiga kicin in dafa maka ka ci da zafi-zafinsa kuma kake turo min. Yanzu ke Saratu saboda kin rena ni da safe ki bani taliyar yaran da ci da daddare ma ki ƙara kawo mun na dawo daga aiki a gaji ki ƙara dafa min taliyar yara ki ce in ci. Wai dan Allah a duniya me zan yi in burge ka? Na yi tazarce ka ce ba za ka ci ba dumame ne. Na zo na dafa maka taliyan 'yan yara yanzu ka ce ba za ka ci ba to me kake so in dafa maka? Wai gidan bikin nan da muka je kowace mace tana duba wancan kayan 1000 nawa ta sa wani gwal ta sa? Rumi
Rumi ki kawo. Wai wannan wani irin abu ne ina zaune ina maka magana baka iya kula da maganar da nake gaya maka ba kana wani rumi. Kana da haɗi da Ruma Sa'u ne ko hakkinka yara ta a wuyanta ne? Ki shiru bala me haka? Naga dai muna zaune da ke dan nan anan. Kina nace ki dauko min abu ko ki kawo min abu Ruma Sa'un nan ke kira ke cewa ta kawo. To menene laifi dan nace yanzu ni ta kawo min? Ishi ruwa nake ji. To amma ka ce min in tashi in kawo maka ruwan ban tashi na kawo maka ba? Kurum. Dan nasi waya na kawo wa Ruma Sa'u kyauta. Nace gashi ta riga kira saboda wani lokacin idan na fita sai in ta neman ta a waya bana samu. Sai nace to bari in siya wa Ruma Sa'u waya. In riga kira in ban same ta ba na kira Ruma Sa'u na faɗa musu abin da za su yi ma. Shikenan ina kawo Ruma Sa'u waya sai ta yanki jiki ta faɗi. Shin ne kirawo likita ya zo ya kara mata ruwa. Subhanallahi wa iyazu billahi. Amma dai Saratu kin ji kunya. Kin ban mamaki. Wai dan Allah ina hankalinki yake ne? Wai duk tarbiyyar da muka baki ina kika kaita ne? Duk mun ba yarinyar nan tarbiyya iyawar mu amma ta watsar ta aro wani abin daban ta zuba a cikin kwakwalwarta. Yanzu shikenan kawai saboda an so yar uwar ta kiwa shikenan sai ki yanke jiki ki fadi? Ta kai fa ta kawo yanzu gaba ɗaya yarinyar nan ta rena ni duk ya sa ta rena ni ba ta gani na da mutunci da daraja. Tun da muka koma makarantar nan babu ruwan shi da ni. Kamar ya ban fahimce ki ba. To in takaice miki idan har kika ga yana hira yana walwala to da kanwata yake. Sai ka ce wata fanko a gidansa haka kika ya mai da ke? Namiji ba shi da tabbas. Namiji icen kara ne sai ana yi ana iji. Wallahi duk ya fito da sabon tsarfa ne saboda kawai ya kasara miki karatunki amma ba wani abu bane so ake ki zo ki ce mishi kin haƙura ya taimaka ya daina abin da yake to kake kuskura ki ƙara haƙuri akan wanda kike na da ki daure ki cije hajiya. Bismillah. Me wannan Saratu? Haba sweetheart, taliyan 'yan yara ne fa na shiga kicin in dafa maka ka ci da zafi-zafinsa kuma kake turo min. Yanzu ke Saratu, saboda kin rena ni da safe ki bani taliyan yaran na ci. Da daddare ma ki ƙara kawo mun na dawo daga aiki a gaji ki ƙara dafa min taliyan yara ki ce in ci. Wai dan Allah a duniya me zan yi in burge ka? Na yi tazarce, ka ce ba za ka ci ba ɗumame ne. Na zo na dafa maka taliyan 'yan yara yanzu ka ce ba za ka ci ba to me kake so in dafa maka? Yanzu ke duk abin da kike so a gidan nan shi za a yi? Ya kamata fa ki sani ina da haƙƙi akan ki kamar yadda kike tunanin kina da haƙƙi akan neman ilimi. Me kika nema kika rasa a gidan nan? Shin abinci koko sutura koko wani abu ne ni na gaza a matsayina namijinki da na yi miki? Babu. To abinci kawai da na bukata ki yi min a cikin kyautatawar da za ki yi min shine kika gagare yi min? Kika ɗauki iliminki ya wuce nawa bukatar? To bari ki ji, Saratu, I am sick and tired of this. Let me tell you this. Wallahi tallahi ba zan ɗauki waɗannan iskancin da kika ɗauko kwana biyun nan ba. Na yi duk abin da ya kamata in yi saboda mu samu matsala. I won't take this lightly. Saboda haka ina son ki buɗe kunnonki da kyau ki sani tura ta kai bango. Kin ƙure ni, kin kai ni bango. Kada in je in aikata abin da bai dace ba akan wannan abin da kike yi. Ina da haƙƙi akan ki kamar yadda ke da haƙƙi a kaina. If ni zan yi fulfilling haƙoƙinki a wuyana, ke fa ba za ki toye min ko ɗaya ba. I am sick and tired of this. Haba. Ko ba wani ni ai sai haka. Ba fa tsoron ki nake ji ba. I'm only being simple ne kawai saboda ina son mu a zauna lafiya. Ma wallahi duk mutumin da yace zai taka ni karki bari I should just take any decision akai. Magana nake maka. Ko farkacin magana da ruwa nake yi ci ba. Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Gidan nan akwai sabanin haka zaman amma gidan
gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Bari kawata. Wallahi da yau dai sun san an ji. Ki bari dama haka ake ji ashe. To ai ga miki. Ka ce ka da tun ɗazu sanda zuwa. Kin ga shine mai gida na ku gaisa. Okay. So Haufa kana lafiya? Lafiya. Ki zauna mana ya kika tsaya. No Sarat bari in bisa ga har su je su sauke na gida. Kin ga dare ya fara yi. Kai sai gobe. Ya ne da wannan na fa gode ki gaida gida. Kar ki manta gobe ki tashi da wuri ki je interview din nan saboda na san halinki da latti. Ko ki ma zan kira ki a waya. Okay to. Sai da safe. Na gode ki gaida gida. Yanzu ke Saratu. Tun safe da kika fita sai gabanin magariban nan ke kokarin dawowa gida. Wai me ke tunani? Sweetheart, dama ashe haka harkar neman ilimi yake da wahala? Tun safe muna wajen registration din nan in gaya maka ba mu ci ba mu sha ba muna tsaye da kafafuwan mu. Shi yasa nake ta sauri in zo gida ko dan taliyan yara ne in dafa mana ni da kai. Wannan abin da ya shafe ki ne. Wannan abin da ya shafe ki ne Saratu ba abin da ya shafe ni ba. Amma ina son ki sani. Wannan abin fa ba zai ci gaba a haka ba. Bari ni dai in je in daura mana. Saratu, idan kika je kika dafa abincin, ki zauna ki ci abinki. Ni ba ni da bukatan na ci abincinki. Zan je inda ake ganin mutunci na je na ci abinci a gurin saboda in samu nutsuwar da nake da bukata tunda ke ba za ki iya bani ba. Wai huta roro waken gizo ya ki yaya daman na gaji bari in huta. Daman na ci abinci a cafeteria ai. Wayyo Allah. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Sweetheart, wannan biki da muka je haka mata suka koma yanzu. Wai gidan bikin nan da muka je kowace mace tana duba wancan kayan dubu nawa ta sa wani gwal ta sa. Rumi ki kawo. Wai wannan wani irin abu ne ina zaune ina maka magana baka iya kula da maganar da nake gaya maka ba kana wani rumi. Kana da haɗi da ruma sa'u ne ko hakkinka yara ta a wuyanta ne. Ki shiru bala me haka? Naga dai muna zaune da ke dan nan anan. Kina nace ki dauko min abu ko ki kawo min abu ruma sa'un nan ke kira ke cewa ta kawo. To menene laifi dan nace yanzu ni ta kawo min? Ishi ruwa nake ji. To amma ka ce min in tashi in kawo maka ruwan ban tashi na kawo maka ba? A to ko nace ki kawo min ita za ki kira ta kawo. Ni gaskiya na gaji da abin da kake min a cikin gidan nan ba na so. To kin ga shikenan. Yi haƙuri Roma Samira. Samira. Yi haƙuri dan Allah. Samira. Kin ga zaki ɗauko magana? Kin san dai ba da son raina na yi ba? Da Allah ji. A za ka iya kiranta daga gidan sai ta zo ta ɗebo maka ruwa. Ki yi haƙuri. Kin ji? In ba za ki ba zan kira Roma. An ba ta mutum ba kwata-kwata kai baka jin daɗi. Gajiyoyi ni ma wai Samira bakin nan naka in baka kiyaye ba ta amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sweetheart, yanzu hukuncin da ka yanke a kaina kana ganin yayi daidai kenan? Magana nake maka ka ki daga kai ka kalle ni. To me yake son ce miki ne Saratu? Bai kamata maganan karatuna ya shafi zamantakewar rayuwar mu ta aure ba. Sai yau kika yi tunanin haka?
tun a baya na so ki fahimci haka, amma kika yi kunnen uwar shegu da maganganuna. Ki fa fahimta ni ba ni da matsala da ke, mutuƙa za ki yi min abubuwan da hakkina ne a wuyanki a matsayin a zamantakewar mu na aure. Ni fa ba ni da matsala da karatunki, ki je ki ta karatunki, ni ba matsala ta bane. Ni gaskiya abubuwan da suke faruwa kwanan nan a gidan nan ni gaskiya ya ishe ni, na gaji a gyara. Au kina son a gyara? To ai ba wani zai gyara miki matsalolin da suke faruwa a gidan nan ba. Ke da hannayenki zaki gyara tunda ke kika kirkiro matsalan da hannayenki. Ta yaya? Good. An zo gurin abin da nake so kenan. Ƙawar nan taki da ta ɗora ki a wannan lissafin da kika hawo. Ina mai tabbatar miki duk ranar da ta samu miji ya kuma ce mata ba shi da buƙatar ta ci gaba da neman ilimi, to za ta ajiye ta yi watsi da makarantar nan ta kyale ki ke a ciki. Ki sani shigo ba zurfi take miki, kuma za ta kai ki ne ta baro ki. Kuma ina mai tabbatar miki wallahi kada ki yi abin da ranar nadama ba zai miki amfani ba. Idan kina ganin a maganganu da na faɗa miki akwai ja ko kina shakka, ina son ki bani dama ki ban lambar ƙawarki, zan buga mata waya, zan je mata a matsayin saurayi da bata sani ba. A'a gaskiya ban yadda ba, ban amince ba. Zaman lafiya nake nema, ban son tashin hankali. Baki fahimci abin da nake nufi ba har yanzu. Ina nufin zan zo mata a matsayin saurayi wadda bata sani ba. Zan kuma yi ƙoƙarin na ɗaura ta har mu zo inda nake da buƙatar ki fahimci me nake nufi da in kira ta a waya. Gaskiya ni ban amince da wannan shawaran ba, gaskiya ba na so. Amince. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Ƙawata kin deji ta inda wannan mutumin ya bullo min, kashe ni yake nema yayi. Gaskiya majinan naki ya san kan tsiya. Kina gani yana nema ya kasara miki karatunki a ce kina cikin lecture kina fama tunaninsa a gida? Kai ban taba tunanin haka kishi yake ba, sai ranar da ya ce min idan na ci gaba da zuwa makaranta aure zai yi. Hankali na ya tashi, na kasa zaune na kasa tsaye. Ni gaba ɗaya wannan mijin naki ya kwance min kwakwalwata, ya sauke min hadda ta gaba ɗaya. Ban da shawarar da zan baki. Amma kin san ma me? Ni fa ina tunanin wannan likitan da ya zo abokin nan nashi da nake baki labari. Ina fa tunanin cewa ya gane ni ya faɗa masa. Kai anya kuwa bana tunanin ya gane ki. Ai to idan ya gane ki ina tunanin ya sanar da mijin bai gane ki ba. Anya ba wata gazazzaran suke shirya mun ba kuwa. Kin ga da Allah Saratu manta da wancan dakta din ki tunkarin matsalar da mijin ke tunfafo ki da ita yanzu. Ita ce zaki sa a gaba. To ni dai gaskiya shawarar da na riga na yanke ba zan iya ci gaba da karatun nan ba, na haƙura. Da wuri haka? A'a dan Allah Hajjaju. Ya zaki saurin karaya tun kafin a ce an kai ƙarshen kwano? A'a dan Allah. Ki bari ki ga abin da zai zo ya dawo. Kar ki saurin karaya Hajiya. Na haƙura, yau ya je min kishiya ina na sa kaina ba zan iya ba. Hajjaja. Hausa fa sun ce ba a san mace to ba sai miya ta gare, ki gwada. Bari dai bari. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mijin nan naki bai kyauta mana ba. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Assalamu alaikum. Hello. Da fatan dai. Salamu alaikum. Hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Da fatan dai ina magana ne da Samira Abubakar. Ni ce. Yaya akai akwai wani abu ne? To masha Allah. Sunana Musa na Sali. To ina zan iya taimaka maka. Ina nan zaune ne a garin Abuja, to na samu lambaki ne a wajen wata ƙawarki. Amma ba na son ki tambaye wace ƙawarki, saboda nayi mata alƙawarin ba zan faɗa miki
kowace ce ita ba. Oke, Musa ina godiya, amma da Allah waye baka nan bata? A'a, Samira kada ki damu, ai shi masoyi, ai ba maki ba ne. Kar ki damu da lalle sai kin binciki waye bani lambarki. Tunda dai Allah ya sa yanzu ke din ce kuma na zo miki da maganar so, ai kin ga bai kamata a ce kin takura ba ko? Oke, ina godiya Musa. To, da dai farko dai maganar gaskiya na ga hotunan ki ne akan wannan ɗinki na social Instagram ɗinki bayan ƙawarki ta ɗora ta yi miki happy birthday sai na ga Allah wato ya sa na ji a raina ina son ki sai na buƙaci da ta bani lambarki sai na ce to bari in kira kai tsaye don na yaɗa manufofina a gare ki da dai fatan dai zan samu karɓuwa a wajenki. Babu damuwa Musa, ina jin yi bayani. To, na gode Samira, in Allah yadda yanzu ina ɗan jiran wasu mutane ne za mu yi mitin a ofis ɗina, bari idan suka zo na sallame su na zama ni kaɗai, insha Allah zan kira ki mu ɗan ɗaura daga inda muka tsaya. To babu matsala, ina sauraron. To, na gode Samira, take care of yourself for me please. You're welcome, thank you. Thank you, sai kin ji daga gare ni ko? Na gode. Kin ga kada ki damu. Saratu, babu abin da zai faru. Kawai ni bukata ta na samu na daura ki akan hanya madaidaiciya ki fahimci wannan yarinyar idan ta samu masoyi wallahi yace ta bar karatu za ta bari mutuka kuma bata bari ba. To ne miki alƙawari ba zan ƙara cewa uffan ba kuma zan baki gudunmawa 100% a harkar neman ilimin ki. Amma dai ita mu fara take zuga ki mu ga idan ta samu mijin yace ba shi da bukata shin za ta karba? Idan ta karba wannan zaɓi ne rage in dai ta ce tana za ta ci gaba da karatu sai dai ko su rabu ko mu rabu da ita a wannan waya da muke ne miki alƙawari in an yi duniya da ma'aiki zan baki ki karatu kuma na yadda san ki take da ilimi ba san ki take ko san zuciya take miki ba a zaman take ki da ni kin ganzu je ki kama ruwan dan sha come on sweetheart wai menene ko in baki wanki tafi da shi ne ungo in kina tunanin zan kira ta ne mata mutanenmu amma gidan nan akwai sabanin haka amma gidan nan akwai damuwar haka ban gaya miki ba gulma da cina ina ta Allah Allah in faɗa miki ai na ga sai wani sauri kike kaman wani kika ajiye zaki je ki gani ai bai sani wani mai kararan kwanan ne ya faɗo hannuna wai shi daga Abuja ina zaune sai ga waya ina san ki menene da menene nace mishi naji ban san me ya kawo shi ba Hajjaju Abuja kice likafa ta ci gaba Abuja to ke ku Allah ya jefo min tsuntsu daga sama gasashe kin ga ya zan tsaya in yi wasa da shi ya ce wai ƙawata ce ta bashi lambar menene da menene na ce masa na gane ni dai ayi a wuce wajen. To ƙawata amma ba kya tunanin zai iya miki wayo ya kasara miki karatunki. Wace ta yaya haka ma za ta fara faruwa kin manta wace ce ni? A ba wannan magana ai yana tun karun da zancen aure zan ce mishi ina level 2 yanzu in zai jira in gama makaranta ya jira in ba zai jira ba zai iya karawa gaba ni kawai yanzu burina in dan kwakwa mishi yan cajjira to da mata kenan. Baki san halin maza ba wallahi zai iya yaudarar ki su ma ba su san halina bane shi yasa suke shigowa gurbi na ai ni yanzu in gaya miki ba ni da wani buri da ya wuce a ce in ga na gama makaranta kin ga kafafar da maza suke mana akan boko to matsayin da suka taka sai na taka dan ba zan yarda ni ma abin na a baya ba ai shine darhajiya kawai ni ma in je in ga ina dan tafiya ana rike min jakunkunan nan ina an tayawa office maganar kenan yayi full option yanzu na ji zance amma gidan nan akwai